gwani mai kyauta. Yau ma gurin ka na doso gani bawa ina tatata. Bajika na ɗauko jalla ta bara na iyo shirin yin bauta. Allah ka dafa mun lamuran yabo na ga ɗan Abdullah. Annabi Muhammadu mun zauce cikin sankada Rasulallah. Babu inda dubu ba mu zaga ba muna mai cikin gari balla. Allah ka ninka salatinka ya wuce na 'ya'yan sharbi. Kun Mustapha mu habu ballahi wannan da shi fa muke bi. Sa'ale da sabban da har shorafa ya rabbi. Tsere suke a cikin soyayyarsa Mustapha Nurullah. Annabi Muhammadu mun zauce cikin sankada Rasulallah. Babu inda dubu ba mu zaga ba muna mai cikin gari balla. Kasa Ahmadin Tijjani har jiyale ba za mu bari ba. Barhama in ya zarce ta nan ja mu je gaba baba. Ga mai buhu na salati jibre makaji manufar rabba. Mai yarwa indarar rahama gurin kaunu mai hana kwalla. Annabi Muhammadu mun zauce cikin sankada Rasulallah. Babu inda dubu ba mu zaga ba muna mai cikin gari balla. Nan zan saya cadi ba zan wuce ba kun ji ni ya danjina. In gaida wanda yake ta kula da mu ko a zafin rana. Inuwar sanan muka zanna babatun zuciya ta yi kuna. Shau'e sa sanga muna kaunar ka san aba Abdullah. Annabi Muhammadu mun zauce cikin sankada Rasulallah. Babu inda dubu ba mu zaga ba muna mai cikin gari balla. Ya umma gani gabanki da baituka ki shafan kaina. Almajiri a gidanki nake barana na ga kwanuna. Ya sayyada ai mun hanyar zuwa can Madina in zauna. Masauki cikin rauda ai mun batula share mun kwalla. Annabi Muhammadu mun zauce cikin sankada Rasulallah. Babu inda dubu ba mu zaga ba muna mai cikin gari balla. Assalamu alaika Rasulullahi sannun kada hamidin Hausa. Assalamu alaika Shafi'ullahi kai ne ka samu kabar wasa. Rabbai ka ya manzan Allah rayuwar mu mun bada fansa. Komai yana hannunka Mustapha da Hassan Rasulallah. Annabi Muhammadu mun zauce cikin sankada Rasulallah. Babu inda dubu ba mu zaga ba muna mai cikin gari balla. Nan zan aje dukan wata gaisuwa baituka in dauko. In koda manzan Allah wanda shine a farkon farko. Ko karshe in ka duba ai masoyansa ne ke iko. To ya batun yake ne kai dan uwa zo ka kama Rasulallah. Annabi Muhammadu mun zauce cikin sankada Rasulallah. Babu inda dubu ba mu zaga ba muna mai cikin gari balla. Ruka duk mun baka ya masoyi Rasulu ka karba. Fansa tana hannunka da wallahi kai muka zaba. Barin mu ne kai ya Mahmudu mun zo ka yi mana tarba. Aikin ka ne ya daha wanda ke son ka baya kwalla. Annabi Muhammadu mun zauce cikin sankada Rasulallah. Babu inda dubu ba mu zaga ba muna mai cikin gari balla. Ni tuntuni na zauce nan cikin sanka ya abin binta. Kai ne ka ba mu abun nema su kira kai mana gata. Muna son ka Majidu Almadani hauka ta son ka muke fata. Har ma a ce mana zautattu cikin sanka da Rasulallah. Annabi Muhammadu mun zauce cikin sankada Rasulallah. Babu inda dubu ba mu zaga ba muna mai cikin gari balla. Yarda Maulana ko a ina ake yin batun ka a ganmu. Sannan abun hidima in mun fito dan kira muka bamu. Maulidi ko a Madina ake ya ta yarda a ganmu. In mun fito an ganmu a ce masoyan ka da Rasulallah. Annabi Muhammadu mun zauce cikin sankada Rasulallah. Babu inda dubu ba mu zaga ba muna mai cikin gari balla. Anan zan tabo birki Allahu na zo da koko na bara. Tsira aminci ya Allah ka daɗawa abban zara. Wannan da ke raba imani kun ji angon so maira. Abdul nake DANFAIRA ko kace mai yabo ga Rasulallah. Annabi Muhammadu mun zauce cikin sankada Rasulallah. Babu inda dubu ba mu zaga ba muna mai cikin gari balla. The One Family Musical Studio, Gombe. Annabi Muhammadu mun zauce cikin sankada Rasulallah. Babu inda